Babban mai yada labarai na gwamnatin tarayyar ƙasar Niger yana ci gaba da fuskantar kalubale wato dai mai dalili. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadangadan da jin irin kalubalen da mai dalili yanzu haka yake fuskanta a hannun 'yan ƙasar Niger ɗin ku fara biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa A.M.D TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika gwamnatin ƙasar Nijar dai tana ci gaba da ƙalubalantar mai dalili a dangane da abubuwan da yake aikatawa a ƙasar ta Nijar musamman daga ɓangaren yanayin yadda yake fitar da labarai a dangane da gwamnatin sojar ƙasar Nijar ɗin wanda yake ganin cewa baya goyon bayanta haɗe da ayyukan da take yi na yau da kullum. Wanda har ta kai ta kawo waɗansu manya-manyan masu yaɗa labarai na ƙasar Nijar ɗin su ma ba sa goyon bayan irin abubuwan da yake aikatawa. Wannan ne dalili da kuma makasudin abin da ya sa shi kansa mai dalili ya ga ya kamata kuma ya dace a ce ya canja tafiya. Haka zalika ya canja daga yanayin yadda yake kalubalantar gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin duba da su kansu 'yan tarayyar da yake karewa bi ma'ana dai tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazum da yake karewa ita kanta ta dawo daga rakiyarsa waɗansu daga cikin 'yan tarayyar ƙasar Nijar ɗin sun fara kalubalantar mai dalili. Wanda yanzu haka dai ta kai ta kawo shi kansa mai dalilin ya rasa ina ne zai saka kansa ya ji daɗi duba da inda yanzu haka aka tabbatar da cewa ma ya bar ƙasar ta Nijar bi ma'ana dai tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar ɗin wanda aka kwacewa mai girma Bazum kujerar tasa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin tun daga lokacin ne mai dalili ya tattara kayansa ya bar ƙasar Nijar. Haɗe da ɗaura aniyar yaƙar gwamnatin ƙasar Nijar ta hanyar baki bi ma'ana dai ta hanyar magana da baki ta hanyar fitar da labarai marasa daɗi akan gwamnatin ƙasar wanda yanzu haka su kuma 'yan ƙasar suka gano cewa baya kishin ƙasar baki ɗaya. Sabida koda abu aka yi na farin ciki to lalle babu shakka zai mai da shi bakin ciki. A yanzu dai haka shahararren ɗan jarida na ƙasar Nijar Malam Hassan wanda yake fitowa yana bayyana halin da Nijar ɗin take ciki shi ma ya fito ya bayyana wa duniya irin halin da mai dalili yake ciki ɓangaren yanayin yadda ya kasance mai yada labaran ƙarya. To, duka dai wannan kenan masu mu na yau da kullum sai ku ci gaba da bibiyar mu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking A.M.D TV Hausa wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Wannan shine ƙalubalen da mai dalili yake fuskanta a ƙasar ta Nijar.